ɗaya daga cikin ginshiki ko fila a cikin addinin masu kuɗi wanda Elon Musk ya rike wa Mark Zuckerberg da kamfanin Facebook nan da muke wato hawa muna yin posting shi ya rike, Dangoten kasar mu shi ya rike, dukan wani mai arziki na a zo a gani wannan fila din ko wance wannan ginshikin ya daga cikin addinin sa a cikin harkar kasuwancin sa. Me wannan abin shine cash flow ma'ana kuɗin shiga wanda ake samun sa yau da gobe ko duk sati ko duk wata ko duk shekara wannan shi da cash flow kuma shine business ne ko wata idea ne kake da ita wanda za ta na baka kuɗi akai wanda wannan kuɗin ko da baka aiki ba tare da kayi aiki kayi gumi ba ya ishe ka gudanar da wasu bangarori na rayuwarka. Wannan ya daga cikin ginshiki ko fila a cikin addinin masu kuɗi wanda suke ɓoye wa talakawa. Saboda haka wannan sirri ne wace idea kake da ita wacce za ka iya amfani da ita ko ta business ko a online ne ko offline ne wanda in ka gina wannan business din zai na baka kuɗin shiga ba tare da kai kana nan ba tare da kai participating a ciki ba tare da misali dole kullun sai ka fito ba. Wannan shi ake kira da cash flow for life, ma'ana ka gina kuɗin shiga da zai na baka kuɗi ko da baka aiki. Inda zaka dawo gida yau ka shekara 5 kana zaune baka aikin komai, wannan business din da ka gina ko wannan idea ka gina online ta business ko wani abu mai kama da haka zai na baka kuɗin shiga wanda zaka na gudanar da rayuwa da shi. Wannan shi ne ɗaya daga cikin fila na addinin masu kuɗi wanda suke consider da shi wanda talakawa ba sa fahimta.